Assalamu alaikum wa rahmatullah ‘yan uwa barkanmu da sake haɗuwa a wannan darasi. A darasin yau da zamu ɗan yi ƙarin bayani akan fi'ili sulasi al-mujarrad ma'ana wannan fi'ili da ya fara da harafi guda uku. Wannan bayanin da zan yi yana da muhimmanci sosai ka mayar da hankali sosai domin ƙa'ida ne na larabci. Misali shine wajen canjuwan kalmomi wani lokaci zamu ji an ce kalman zamu ji an ce fahima, kun kalli harafi na tsakiya ya ɗauki kasra fahima, wani lokaci sai ka ji an ce me sa'ala kaga ya ɗauki duka fataha a sama. To me yasa yake canjuwa? To wannan ana kiran su bina, kalmomin sun riga da sun ginu a haka ne ba za ka canja ba. Fahima bare ka ce fahama ba, sannan sa'ala bare ka ce sa'ila ba, wannan saɓawa ƙa'ida ne. Abin da ake so ka lura shine ka lura da fi'ilil madi da mudari ala sabilil misal shine in ce ma kataba, wannan kullum madin shi kataba ne, sai ya zamanto me mudari'in shi yaktubu. Ka kalla ka ta harafin tsakiyar ne yake canjuwa idan ya zo a mudari. Kataba ya riga da ya rubuta, in ya zo a mudari aikin da ake kan yi sai kaga harafin tsakiyar wani ya ɗauki damma, wani ya ɗauki kasara, wani kuma zai ɗauki fataha. Bari in bada misali, kun kalli kalman kataba in ya zo a mudari'in shi wannan me ta'un ta tsakiyar nan tana ɗaukan damma, sai in ce kataba, sai in ce yak, kaga ka'un ɗin shi kuma zai canju ya ɗauki kafin sai ya canju ya ɗauki me ya ɗauki kasra ɗauki sukun, sai in ce kataba sai ka ce yak, kataba ka ce yak, ta'un ɗin sai ya ɗauki damma yaktubu. Ka gani shi mai wannan ne, don haka kullum kataba yaktubu ne. Sannan jalasa shi kuma fa sai lamun sai ɗauki kasra sai ya je yajlisu, shi ma ba za ka canja ka ce a'a to bari in ce jalasa yajlisu ko jalasa yajlasu, a'a jalasa yajlisu. Shi yasa a duk lokacin da insha Allah darasin da zamu dinga kawo a gaba ka ringa mayar da hankali wajen inda muke kawo mudari'i shin me yake ɗauka, shin in an ce jalasa yajlisu ne ko yajlasu ne, ka mayar da hankali ka lura da wannan domin zai taimaka wajen fahimtar larabcin sosai. Mun gane ba? Da haka in kalma an ce jalasa yajlisu to haka ne, jalasa yajlisu, kataba yaktubu, hakama yahkumu, irin waɗannan za mu yi ƙoƙari mu ga mun tabbatar mun kawo. Don haka a mayar da hankali sosai akan abin da muke yi.